mai girma gwamnan cikin jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sakon da nake so in isar a gare ka, na farko dai kai musulmi ne kuma ka yarda da cewa akwai kaddara mai kyau akwai mara kyau, kuma ka yi imani da cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne. Sako na anan shine dan Allah dan annabi ka dauki wannan koyarwar ta addinin musulunci ta cewa duk abin da ya samu bawa daga shine. Tunin da zan maka anan shine a rayuwar duniya, na farko a bashi ma kai shekara 50 a cikin rayuwar duniya, a cikin shekara 50 din da kai daga shekarar ka ta ɗaya a duniya kawowa yanzu ba tare da gwamnati ka yi ta ba, gabaki ɗaya ne ka yi ta ne cikin hukuncin Allah subhanahu wataala na cewar zaka kai wannan shekarun. To don haka a wannan lokacin ma dan ka rasa ba abu bane ba da zaka tayarwa da kanka hankali, dama ka san cewa Allah ne ya baka. To idan ya so ba ma kujerar ka zai karba ba, ranka zai karba ga baki daya. Da duk wani magoya bayan Kwankwasiya ku san da cewa akwai kaddara mai kyau akwai mara kyau. Dan Allah dan annabi ya mai girma Abba Kabir Yusuf Excellency gwamnan cikin jihar Kano, dan Allah dan annabi kar ka bari wani rinjaye ko kuma wani abin da zai taba maka addinin ka ya tasiri a cikin zuciyarka. Kada ka kasa cinye jarabtar da Allah subhanahu wataala ya dora maka. Idan har ka kasance cewa kana cikin bacin rai na wasu awanni ko na wani kaza, magana ta domin Allah, kai fito na fito da Ubangiji, saboda shi ya baka. Ta yiwu wannan abin da ya maka gwaji imani ne a tattare da kai, ta yiwu wannan abin da ya maka yana gwada karfin addinin ka da kuma karfin rungumar jarabta a duk yanda ta zo maka. Idan kai tawakkali da shi, Allah shine mai yi. Idan Allah ya yi hukunci cewa lalle kai ne zaka karɓi gwamnan cikin jihar Kano, ka san cewa Allah zai iya kashe abokin gabar ka idan ya so. Idan Allah ya yi wancan abokan gaban namu lallai su ne za su karɓi cikin jihar Kano, Allah zai iya kashe mu baki ɗaya domin su yi. To komai daga Allah ne. Idan an zalunce ka sai ya ce me, ka ɗaga hannu ya kai bawa na ka kai kuka a gare ni. Idan har Allah, in dai har ka yarda da cewa ni isasshe ne, to tabbas zan nuna maka ni isasshe ne. Amma idan ka gaza rauni a gare ni baka kai gurinsa ba, sannan kuma ka tabbatar da cewa kaza, sai kaga abu ya cakuɗe maka. Sannan a matsayinka na wakilin talakawa, wannan rigan mulki Allah ne yake bada ita ba bawansa ba. Ka kasance a koda yaushe cikin cikawa bayinka alƙawari. Allah subhanahu wataala ba zai taɓa barin zuciyar da take tsoron alƙawari ta saba alƙawari, Allah ba zai barta ta wulakanta ba. Dan Allah dan annabi wannan shine shawara ta a gare ka. Ka kasance cikin tawakkali, ba ma kai ba dukkan al'umma musulmi komai zai iya riskarsa. Abin da ya fi haka ma zai iya samun bawansa. Akwai babban tashin hankalin da za a ce matarka ta sunna ta faɗi ta mutu. Akwai babban tashin hankalin da ya wuce cewa ƴaƴanka sun mutu. Akwai babban tashin hankalin da cewa ka rasa iyayenka. To menene kuma wannan kujerar gwamnati, abin duniya kudusun fanna'un. Yau misali kana da tsayin rai za ka yi shekara 20 a duniya, dudu fa shekara 8 za ka yi akan wannan kujerar, dudu shekara 8 za ka yi ta akai. Idan shekara 8 ta kare dole ka bar ta. To sai ka ce wannan sauran shekara 12 da Allah ya ara maka za ka yi a duniya dole sai ka zama gwamna? Ba zai yiwu ba. Ko kuma ka ce saboda babu kujerar gwamna a tare da kai, wannan shekara 12 ba za ka iya ta ba. Wannan kayi inkari kuma ka shiga cikin hurumin Ubangiji. To daga ranar da muka yadda cewa Allah shine mai yi, daga ranar da muka yadda cewa a koyaushe zai iya hukuncinsa a gare mu, to insha Allahu Allah ba zai taɓa barin ruhikan mu cikin bakin ciki ba. Allah kuma ba zai taɓa wulakanta mu a duniya ba. Allah ba zai taɓa tozarta mu a duniya ba. Yau kalubalen da muke shiga a cikin rayuwa, muka rasa yadda zamu da rayuwa, rashin tawakkali ne ga Allah subhanahu wataala. Rashin gasgata kaddararsa ce ta sa muke cikin wannan masifa. Yanzu ina babban masifar da ta kai masifa saboda duniya ka sayar da ƴan uwanka, saboda duniya ka wulakanta waninka, saboda duniya ka zaɓi duniya akan rayukan al'umma, au kristan au musulmi, ka zaɓi duniya akan su, wanda idan misali kwangila ka karɓe ta baka da yaƙinin cewa zaka ƙarasa gobanka da ita. Kuma ba ka riga ka yadda ka yi signing contract, kafin goben kuma ka zo ka mutu, me zaka cewa da Allah? Yanzu a duk wani musulmi idan aka ce ka ma yi aikin ladan ka yi komai, dan wannan kurtun ɗakin da nake ciki a ce ranar lahira a cikin kabari Allah zai baka iya nan, daɗi zaka ji.
a bakka a daidai iyanan kawai kai ka kare a haka a barzahu kafin tashin kiyama daɗi zaka ji. To amma fa ba zai yiwu ba. Allah shine mai hukuncin sa, ga gida ga bene ga motoci ga komai ga mulki ga kuɗi ga rayuwar duniya, sai kuma aka samu akasi. Wannan dan zanen layin da murja za ta shiga nan za ka shiga, wannan dan zanen layin da duk wani da talaka da mai kuɗi zai shiga, kai ma cikin nan Allah subhanahu wataala yadda za ka shiga. Idan an tafi an barka fa yan uwanka ne za su kai ka, za a tafi za a baro ku a ciki. Shin kai imani cewa gurin nan a tsaftace yake? Kai imani cewa wannan gurin babu wani kwaro mai cutarwa ko babu wani abu? A ajiye magana kwaro mai cutarwa, toshewa fa za a yi. Duk wani motsin ka bai isa ya karɓo ka daga cikin wannan ba face ikon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yaya kuma zaka tabe a rayuwar duniya cewar kullun a cikin zalunci kake na bayin Allah? Duk abin da zaka yi ka kasance cewar Allah subhanahu wata'ala shi ya jarabce ka da yin wannan abin. Da izinin Allah subhanahu wata'ala zaka gama lafiya. Dan Allah dan annabi dukkan musulmi mumini ya kasance cikin barwa Allah subhanahu wata'ala komansa. Duk abin da ya same shi Allah ne, akasin haka ma Allah ne, ci da sha koshi da yunwa Allah ne. Allah ka samu dace.